kasa gari. Maryam na mutane gona. Akwai gari Maryama. Kun gwami na? Sannu baba. Babban yaro. Allah ya albarka. Me za a baka ne? Maryama me za a baki ne? A'a baba ka sallame shi ai ni ina. A baba ka sallame ta kai. No be juju be that. Ka sallame ta. Wallahi wannan kan mutane. Na ku sallame ta. I want problem. Kun gwami nawa ne ruwa ta yi tsada ta yi tsada. Maryam yau da ma'anin take shan. Baba ka sallame ta kawai ina nan. A kai kan ka da mu ka gani na fara zuwa ba ai muna da tattauna. Muna yi da baba. Baba sallame ta. Suna da adalci. Sallame ta baba. Ai yana da adalci. Assalamu alaikum. Wa alaikum assalam. Ya bangare. You be mumu. You think say they wise? Sai na san sa kada Keba. Keba. You be mumu. You think say they wise? Kula kuma kan kara ko gari ne ba wani abu ba. Najeriya ba mu da abinci da wuce. Kowa da wuce. Kowa yana It's a